sau dubu a rayuwata ta duniya ba na shiga al'amarin wani, kuma duk abin da ba a sani ba na tsoma kaina a ciki don na zauna lafiya. Domin zama lafiya ya fi zama ne a ce kai ɗan sarki ne kai. Duk wata masifa da wata fitina abin da yake jawo ta da rashin zaman lafiya shiga abin da ba ruwanka. Ko ka ce sai ka ga bayan wani, to babu babban masifar da ta shige haka. Ko ka zauna a kan kwana ka ga 'yar waccan ka aibata ta, ka ga ɗan wannan ka aibata shi, ba masifar da ta kai wannan. Da Allah ku saurara min, ƙiyayyar da ake min ta ishe ni, nuna min ƙi da ake yi ya ishe ni. Barin gaya muku, duk irin abubuwan da kuke min wallahi tattara ku ne na ƙyale ku. In baka sani ba, yau in gaya ma. Dan me za ku matsa min? Ko akwai mai taimako na a nan unguwan ne? Ko akwai mai taimako na a nan garin ne? Ba kwa taimako al'umman mu sai baka gaida Allah ba. Baka yi wa annabi salati ba, duk uban da ya zagen. Na rantsa da Allah sai na rama. Kowaye baban mutum dan iyayenku. Ku din me? Baka da wuta baka da aljanna. Waye kai? Me za ka yi min ne? Wallahi kai min sai nema. Kuma ina yawo kana yawo, idan kere yana yawo, zabo yana yawo, a haɗu mana. Me za a yi min ne? Ina yawo, me za a yi min ne wai? Me za a yi min? Tunda duk kiyayyarku tai min yawa. Tai min yawa kiyayyarku. Kun ƙi ni da yawa. Kowa sai ya zo ya sako ni a gaba. An rasa kowa abin da zai faɗa min daban. Kowa abin da zai faɗa daban. Bayan an ce aure ya sumut, in ba za ka faɗi alkhairi ba, kan shiru. Kullum so ake tsakaninka da kai da ɗan uwanka a samu kyakkyawan zato, amma ko mummunan zato ga ɗan uwanku kuke yi. Almuslihu akul muslihu, musulmi ɗan uwan musulmi ne, amma kun ɗauki wata aƙida ta banza ta wafi, ba kwa son junanku. Shi yasa iya rayuwa ta ishe ku. Kai za ka mutu kafiri. Ba zan mutu kafiri ba, yadda na zo a musulmi zan koma wa Allah insha Allah ta'ala. Yawwa, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yawwa, dama ai ba wahala sai ku kafirta mutum. Duk wanda ya mun sai nemar Allah, tsoron wani nake ji ne, me wani ya isa yi min, ba abin da wani ya isa yi maka, wallahi sai abin da Allah ya shimfiɗa ma. Yawwa, kuma muna son Allah, muna son annabinsa, muna son sahabbansa, muna son ahalinsa, kuma muna neman taimakon Allah da annabi. Mun faɗa.